Idan kana so ka ce mai barkwanci da Turanci, sai ka ce funny, funny, mai barkwanci. My uncle is very funny. Kawuna yana da barkwanci. My uncle is very funny. Kawuna yana da barkwanci. Idan kuma kana so ka ce mai ƙwazo, sai ka ce hardworking, hardworking, mai ƙwazo. She is a hardworking girl. Ita yarinya ce mai ƙwazo. Idan kana so ka ce mai ladabi, sai ka ce polite, polite, mai ladabi. Always be polite to elders. Ka kasance koyaushe mai ladabi ga manya, ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa ko da baka taɓa shiga makaranta ba. Ka ɗauki namba ta akan sikirin ko kuma ka duba profile ɗina, ka ɗauki namba ta iya Tosop ne kawai ake yin magana banda kira.